Najeriya ƙasa ce ta Afirka da ke gabar tekun Benue, tana da alamomi da dama da kuma namun daji. Ɗaya daga cikin wuraren da aka fi sani shine Zuma Rock, mai tsayin mita 725 a wajen babban birnin tarayya a Abuja, wanda ke kan kudin ƙasar. Tarihi ya nuna cewar Najeriya jaddadaddar ƙasa ce, kuma tarihi ya nuna ƙasar nan tun shekaru 500 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. A wannan lokaci sunanta ƙasar Hausa. Sana'ar ƙarfe ita ce sana'ar mutanen wannan zamani, wato al'adar nok. Al'adar nok da turanci nok culture ta kasance wata al'umma ce da suka rayu tun a zamanin ƙarfe, kuma ayyukansu da waɗanda aka samu a yankin da ke gabacin da sunan mutanen ƙauyen Ham da ke garin Nok a arewacin Nigeria, wanda a nan ne aka samu ayyukansu na farko a shekarar 1928. Addinin Musulunci ya shiga ƙasar Hausa ne tun ƙarni na 13 miladiya. Anin Borno suka mamaye ƙasar Hausa, su kuma Fulani sun mamaye ƙasar Hausa ne a farkon ƙarni na 19 miladiya har zuwa turawan mulkin mallaka.